Kaş. Senatör kama karfe. Mu yaran waye muka jajarfa ba wanda yake iya zuwa gurin mu cikin jungle ya ce zai raina mana hankali. Yara da rai za ku kama shi. Kati yara na guda uku ni ba sa'an ka bane. Kai ne kake yin jagaliyancin kama a nan garin. Sai dai mu yaran samin bai din. A cikin unguwa. To. Ko da kawai ka bani abin nan da ka karɓa. Ni iya shi nake so ni na gaba da kai. To ka je ka kwata mana an kana da ƙarfi. Ka san wanda ka daka shine yaran Salim Bai ko ba ka ji? Wai yaran Salim Bai.
Kai ka san ko me suka yi? Ina ruwanka to kai waye kai? Kai ne wanda kai kuskure. Kai ne wanda kai kuskure da kada kiyaran Salim bai. Maza kai ƙasa da hannunka. Yalla bai na kama shi yanzu nan. A gaskiya idan dai har ba mafarki nake yi ba, to gaskiya kashe wannan mutumin zan yi saboda ba zai janyo min bala'i ba, muna kama ɗaya da shi. Ga polis kuma nan. Ban gane ba, ya za a yi da kitofi ku ce kun kasa kama shi. Don ina so ku faɗa min gaskiya abin da ke faruwa. Na rantse da Allah baya gaba na da ke na rasa ganewa ma ni. Mutum ɗaya ne ko mutum biyu, wa ƙwaya na sha. Kai, ku samun shi a bayan kanta. Yalla bai, na rantse da ƙasata. Ba san ƙirar ta'addan ne ya zo na lafiya ba. One, two, three, action. Birnin jami to ai sai mu kauta ko birnin jami shine yazo kyan birnin jami shine yazo kyan birnin jami shine yazo kyan azalimai sun fara yawa ba wani sarki sai jami akwai ƙarfin dantse idan kwariya da ke ka a duniya ba mai cikin ka sai jalla sarkin da yi mu Jami piano. Pura, birnin jami ne. Jami ne, okay. Hey, wanka zane a zuciyata. Wanka zane a zuciyata. Hey, wanka zane a zuciyata. Hey, wanka zane a zuciyata. Hey, wanka zane a zuciyarmu. Oh, wanka zane a zuciyata.